ina cikin hannun nan za ka da Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Jibrin Indabawa. Ina mai son mai amfani da wannan dama ta 1 ga watan Oktoba wanda yake rana ce ta Independent Day. Ni ma in nuna farin ciki na yadda Hausawa suke kira ba a canja wa suna, to mu ma ba za mu taɓa canja mu ce ai Najeriya ba ƙasar mu ce. Najeriya ƙasar mu ce ta gado. Ko da an hana mu Independent Day, mu ma dole mu nuna tamu gudunmawar da za mu iya bayarwa ta fitowa mu tallata kanmu ta irin wannan halaja. Duk da haka ba zan bushe ba sai ina sanar da masu saurare da su garzaya kan channel din nan namu wanda muka yi masa laƙabi da suna Jibrin Indabawa. Za su ga tarin ayyukan wanda muka yi shirin saka musu su a duniyan nan, wanda insha Allahu Januwari 1 ga watan ɗaya muke farin cikin sakar musu wannan kundin namu shahararren album ɗin wanda muka saka masa suna garin Kano. Insha Allahu za mu sake shi a wannan 1 ga watan ɗaya na Januwari. Amma kafin wannan muna so mu ƙara nuna farin cikinmu da murnar ƙasarmu da ta cika shekara 60 cif. Wasu kan ce baya ci gaba, amma ni a karan kaina na san ƙasa ta Najeriya ta samu ci gaba ta hanyoyi da dama. Da babu waya tun daga 99 kawo yanzu mun samu implementation na waya. Da babu harka na technologist tun daga 99 zuwa yanzu mun samu ci gaba ta harkar technologist. Da ba mu da tituna yawaitattu daga 99 zuwa kawo yanzu mun samu ci gaba da dama. Ko da jariri ne in ka haife shi ba za a ce zai ta tsayawa a matsayin da ya ba, dole girma yake yana na ƙara tsayi. Wataran har ta cin masa ci ma ya cika shekara 60, kamar yadda yau ƙasa ta cika shekara 60 cif. Kuma ine wa ƙasa ta fatan alkhairi, ine wa shugabannin wannan ƙasa fatan alkhairi. Kuma insha Allahu muna kan hanyar zama developed countries. Mu ba developing bane, ba kuma an da develop bane, sai dai mu ce Najeriya mun zama developing country. Kamar yadda kowa ya sani, a Afirka mu ne number 1, a duniya mu ne na shida. Babu ƙasar da Afirka ta shigo sahun Najeriya a jeri na ƙasashe a duniya. Masha Allah.